Malam Muhammad wannan ya bayyana. na'am. To tafiyar mu ga da muka kama hanyar nan inda za mun nan wani bawan Allah a Shehu Ahmad Sha'ban yake cewa wa in yamma marrukuban yawman limakati yake fadin ni idan ga usul bariyati khashidun masu haƙƙi in suka yi niyya suka daura zama na zuwa aikin haƙƙi in za a ke ni Ahmadu Sha'ban na saba mi ba matsala na ke musu ziyarar Shehu Ibrahim ya fi mini zuwa haƙƙi. Yau Malam Muhammad wannan ai saƙon ya fito fili. Ya ce da aikin haji gwanda ziyarar Shehu Ibrahim. Wanda aikin haji fa daga ciki akwai ziyara annabi. Kaga kenan da ziyarci annabi gwanda ya ziyarci Shehu Ibrahim. To Allah ya sa mu gane, Allah ya tsare mu. Allah ya shirye mu. Mu je na gaba.